Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa ACF ta ƙalubalanci ra'ayoyin da ke cewa babu wanda zai iya tunkarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a jam'iyyar APC a zaben 2027. ACF ta jaddada cewa 'yan Arewa na da cikakken haƙƙin fitowa takara duk da goyon bayan wasu jagororin APC ga shugaba Tinubu. Ƙungiyar ta bayyana cewa irin wannan furci na takurawa 'yan ƙasa ya saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya. Kuma bai dace a fito da shi daga bakin masu jagoranci ba. Farfesa Tukur Muhammad Baba, mai magana da yawun ACF, ya bayyana wa manema labarai cewa a demokuraɗiyya dokokin ƙasa sun tanadi ƙa'idoji da kowane ɗan ƙasa zai cika kafin ya tsaya takara. Duk wanda ɗan Najeriya ne kuma ya cika sharaɗin hukumar zaɓe ba tare da la'akari da shiya ko yanki ba zai iya tsayawa takara a duk wani mukami, inji shi. Shin ya kamata a bar kowane ɗan Najeriya ya tsaya takara a jam'iyyar APC ko a takaita ga waɗanda shugabannin suka amince da su? Ƙarshen labaran kenan. Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.